أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم وأهله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ɗan uwa masu sauraron mu kamar kullum mune muku sallama irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu tare da ni TMP Dr. Adamu Salisu Hassan shugaban cibiyar Humanity Center for Natural Medicine and Research Center da ta kware gurin zakulo cututtuka da suke damun al'umma da kuma samar da maganin su gado da masu masarautar maganin gargajiya ta jihar Kano ko PRO na kungiyar masu maganin gargajiya ta kasar reshen jihar Kano wanda aka fi sani da NTMP wato zamu ci gaba da fadada binkicen mu dangane da sha'anin da ya shafi masturbation wato istimna'i saboda kullun abin ya zama tambayar da yake nan mutane wasu daga cikin jinsin mata suna neman mu su ce wai waɗannan cututtukan da muke faɗe su ma suna kama jinsin mata kuma su ma mata idan sun yi istimna'i waɗannan duka abubuwan da muka faɗa yana kama su wasu ma sukan tambaye mu cewa yanzu fa su ba sa jin wata sha'awa da ta shafi ɗa namiji kuma sakamakon yin istimna'i din wasu suna tambayar mu cewa cututtuka sun bayyana a cikin jikin su har da ma wata cutar da ba ma za su iya misaltawa ba daga jinsin maza ma akwai waɗanda suke mana irin waɗannan tambayoyi har akwai wanda ya taɓa tambayar mu cewa wai shi an gwada shi an gan shi yana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki ko bai taba saduwa da wata mace face istimna'i yake yi to mu a sanin mu a kuma recommendation na masana babu wata hujja da ta nuna cewa za a iya kamuwa da wato cuta mai karya garkuwar jiki sakamakon yin istimna'i amma dai ana kamuwa da cututtuka barkatai sannan kuma mutum zai iya ya zamto cewa yayi amfani da wato yayi istimna'in ya zanto cewa ko yayi amfani da wata reza haka da ta aski ko wani abu makamancin haka ko dai wani abu tunda yake ita cuta mai karya garkuwar jiki an yi wato ittifakan cewa babu hanyar da ake iya daukar ta face ta hanyar wato saduwar jini kamar haduwar jini haduwar jini lokacin da jikin wannan Mr. A ya fashe jikin Mr. B ya fashe idan suka hadu wannan jinin ya hadu to ya zama za a iya dauka amma bayan haka to kusan abu ne mai wahala a dauke ta ta hanyar yin istimna'i amma dai akwai abin da ake dauka ta hanyar yin istimna'i wato garkuwar jikin tana iya karyewa ta kasa wato yakar bakin cututtuka da suke shigowa cikin gangar jiki sai ya haddasa rama rama wadda take kuma mara kaidi mutum ya dinga cin abinci ba zai samu kumari ba wannan kuma tunu mun riga mun fade shi da wasu su ma a cikin cututtukan da muka ayyana cewa masturbation din yana haddasawa da daman mutane sukan dauka cewa wai za su sha magani ne domin su daina yin istimna'i shi istimna'i ibl ak ne kamar yadda muke faɗe wato ba magani ake sha domin a daina yin sa ba sai dai ana tuba ne amma kamar yadda muka sani ta hanyar wato neman mata ana iya daukar cuta mai karya garkuwar jiki to wannan cutar da ka dauka ko da ka ce ka tuba daga neman mata to ya kamata ka nemi magani domin kashe wannan cutar a cikin jikinka to haka shi ma istimna'i yake kai cututtuka da ake dauka yayin da aka yi shi saboda haka ko da an ce an tuba an daina yin sa to lallai sai an sha musu magani masana na ganin cewa idan mutum ya taba yin istimna'i so daya a fadin tarihin rayuwarsa to ko bayan shekara 30 wannan istimna'i din yakan dawo ya zanto cewa ya cutar da gangar jikin su kuma a kimiyance kamar misali a mashayar magani ta likita kamar gurin asibitoci na zamani
babu maganin da ake iya sha domin wato a warke daga cututtukan da istimna'i suke haddasawa. Cututtuka ne kimanin guda 8 wanda kowannen su sai ka sha masa magani a zaman kansa sannan ka samu fa'ida ka samu waraka. Saboda haka idan kana buƙatar ka samu waraka to dole ka sha waɗannan cututtuka maganin su a su akan kansu kowanne daya ka sha masa magani sannan ne zaka samu waraka. Saboda cututtukan ba wai a gunduma ɗaya suke ba organ ɗaya suke kamawa ba suna kama organ ne daban-daban a jikin ɗan adam. To a wannan gabar abinda muke so mu yi magana akan sa akan abin da ya shafi istimna'i wato a bangaren ejaculation wato a bangaren wato sha'ani ne da ya shafi al'aura. Jinsin ƴaƴa maza da ƴaƴa mata sukan samu kansu yadda zai zamto cewa al'aura gaba ɗaya ta lalace ta zamto cewa ko dai ya zamto cewa libido an yi losing libido gaba ɗaya wato babu sha'awa mace ta yi istimna'i a yanzu kuma ta zo ta samu kanta ba ta sha'awar dan uwanta ma'ana ba ta sha'awar mai gidanta gaba ɗaya. Ko kuma namiji ya yi istimna'i ya zo ya samu kansa baya sha'awar matarsa gaba ɗaya baya ganinta a matsayin mata. Wani abu da ya mafi mahimmanci da mu gane shine wato duk yadda cututtuka suka yi ta a bangaren al'auran mace to wannan cututtukan kawai suna iya ɗauke sha'awarta daga mai gidanta koda ko larura ciwon sanyi ne. Sannan kuma bayan haka mutane kan ga cewa suna bugo mana waya su ce wai aini kamar misali ba wai da hannuna nake wasa da al'aurata ba ina rubda ciki ne ko kuma ina kallon irin fina-finan nan ne na batsa ko kuma to abinda kalmar istimna'i ko masturbation take nufi shine wato amfani da kowace irin hanya a doran duniya zaka bi gurin fitar da maniyi ba ta hanyar saduwa ba to sunan abin istimna'i. Irin waɗannan cututtukan da muke faɗe da istimna'i yake haddasawa mafi akasarin mutane da suke da yawan mafarki suna yawan mafarki na saduwa haka suna zubar da maniyi su ma suna kamuwa da waɗannan matsalolin da muke faɗe. To a cikin waɗannan matsaloli kuma inda muka karkata a yau shine wato yadda kamar muka yi bayani akan cewa masana sun ce al'aurar ɗan adam tana da waɗari na jijiyoyi waɗanda suke kawo mata jini domin wato ya zamto cewa ta samu ƙarfin wato tsinkayo ko ƙarfin amo muke so mu ce wanda zai zamto cewa kamar misali jita kamar misali garaya kamar misali gurmi da shauransu zaka ga idan wato wannan tsarkiyar ta sakwarkwace ba sa yin amo yadda ya kamata to kamar misalin waɗannan kamar misalin al'aura ta ɗa namiji ita ma a cikin al'aurar mace akwai ɗakuna waɗanda suke iya kamuwa da infection ko da cututtuka ko kuma ya zamto cewa taɓawa da take yi yau da gobe sai ya kashe jitaɓi wanda zai zamto cewa gaba ɗaya ta zo ta lalata environment ɗin sai ya zamto cewa wannan abin ya daina aiki gaba ɗaya. Tsakanin al'aura ta namiji da ƙwaƙwalwa akwai kyakkyawar alaƙa haka tsakanin al'aura ta mace da ƙwaƙwalwa akwai kyakkyawar alaƙa. Yayin da muka yi ƙoƙarin ɓata wannan alaƙar da take tsakanin su to wannan gaɓar za ta daina amfanuwa ne a gurinmu gaba ɗaya ko da ta amfana sai ya zamto cewa sai dai a tursasa ta ta yi amfanin ba don taso ba. Kamar yadda muka sha faɗe akan cewa wato a T12 da L1 su ne wato emission sympathetic center waɗannan jijiyoyi ne waɗanda suke kawo wa al'aura jini waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ajiye su daga ƙashin gadon baya da ake cewa spinal cord. Akwai cord T12 akwai L1 waɗannan ƙashi ne tsakanin gaba da gaba su waɗannan jijiyoyi suke kuma suka riƙo su suka dawo suka riƙe al'aura suna bugawa al'aura jini ne ta yadda al'aura wato za ta samu ƙarfin amo ta miƙe ta zazzago yadda ya kamata.
da dama mutanen da suke ganin cewa kamar al'aurar su tana raguwa ko tana wato kankancewa suna fama da matsalar waɗannan wadarin ne na jijiyoyi a jikin su sai ya zanto cewa al'aurar ta koma ta kankance wasu mutane sukan bugo mana waya su tambaye mu cewa wai ya za a yi su samu magani wanda zai kara musu girma da tsayi da kauri na al'aura wannan al'aurar ita ce dai asalin taka amma ta samu matsala ne ya zanto cewa jijiyoyin ba sa samun iko karbi wato cika da jini ta yadda za su iya samun karfin amo sai ya zanto cewa suna ciki ba su samu iko fitowa yadda ya kamata ba sai ta dinga zama a ciki saboda haka idan waɗannan jijiyoyin suka samu ingancin lafiya wannan abin yana samun wato inganci sannan akwai S1 da S2 da S3 waɗannan su ma a jikin wani quote ne S1 din da S2 da S3 idan an ce quote ana nufin daga gaba na kashin gadon baya zuwa ɗaya gabar shine quote saboda haka a jikin wannan quote din ne a jikin su jijiyoyin suke su ma kuma suna da alaka ta kai tsaye da al'aurar din da namiji kuma waɗannan jijiyoyi su ma emission parasympathetic center ne waɗanda suke expulsion wato expulsion motor akwai wato kot da Allah madaukakin sarki ya ajiye waɗanda idan waɗannan kot din ba su wato aiki ko kuma ba sa wato aiki yadda ya kamata to al'aura da namiji ba za ta taba samun daidaito ba kuma mafi karfin matsalar da mutane suke tambayar mu akai shine wato al'aura ta samu matsala ta kankance ta daina tashi ta daina kaza ta daina kaza ta daina kaza wannan matsalar kuma kamar yadda muka ce ba ga jinsin ƴaƴa mata ba ba ga jinsin ƴaƴa maza ba suna samar da illa ga kowa da kowa sannan akwai a wani abu da shi ma yake faruwa shi kuma dangane da bangaren haihuwa mafi akasarin mutanen da kusan kaso 95 na mutanen da suka yi masturbation a farkon rayuwarsu to sun zo sun yi aure ga sunan tare da iyalinsu ko ba sa samun iko su haihu wannan kenan wato ba karamin ta'addanci bane mutum yayi wa kansa ana samun matsala daga wato spinal ejaculation cord wanda wannan shi yana samun wato spinal ejaculation cord injury wato ana samun wata wato injury wato wata ciwo kamar rauni kenan wanda zai iya samar da leakage sai ya zamanto cewa wato madadin maniyyi ya fito kai tsaye ya fito waje zuwa ga makyankyasa ta mata sai ya zama sai ya biya ta cikin bulada ko kuma fitsari ya dinga likin ta bulada yana shigowa cikin wannan wato ruwan maniyyi din to yayin da wannan ya faru to mutum ba zai taba samun wato karuwa ba kenan so domin wato bacteria da take cikin wato fitsarin tana faffasa kwayoyin halitta waɗanda suka fito cikin maniyyi ta yadda ba za ta ba su dama su zama masu kyankyasuwa ba kamar misali yanzu kwai ne na kaza sai ya zanto cewa an saka shi ya zama fasagurbi kaga ba zai taba samar da ɗa ba ko kuma kwai na kaza wanda aka saka shi yanzu sai aka fito aka girgiza shi misali a girgiza shi kaga ya tsinke ba zai taba iya samar da ɗa ba to waɗannan abubuwan suna daga cikin irin abubuwan da suke damun waɗanda suka yi masturbation kuma cikin ikon Allah akwai magunguna da wannan cibiya tamu mai albarka take hadawa saboda waɗannan matsaloli kuma ana karba ana samun dacewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa alhamdulillahi rabbil alamin kamar kullum za a iya bibiyar mu kan number wayar mu 08035795703 ga waɗanda suke wajen Najeriya +234*234-8035-79-5703